mun gamsu talakawa ba ma wata gaugawa. Uban noman Sokoto Sa'idu Umar a gidan kowa, a PDP ya zama gwamna ba ma da fushin kowa. Salamu alaikum. Sha rubutu? Haba sha rubutu. Lahiya ka to kana aiki kai zugum kamar wanda gina ta horma. Kai dai bari kwatan ne. Mu manoman jihar Sokoto. Kwatan ne mun sha daɗi. Zamanin mulkin Aminu Waziri Tambol gwamnan jihar Sokoto. To. Mu manoma kaga an ba mu iran ruwa. To. An ba mu takin zamani. An ba mu bashi na manoma domin mu tashi mu dogara da kanmu. An ba mu injimukan ban ruwa. Ƙwarai. Kwatar ne duk wani abu da manomi ka bukata jihar Sokoto mai girma gwamna ya ba mu. Tabbas. To kwatar ne yanzu in mai girma gwamna ya ba mu ya aje gwamnan jihar Sokoto. Kwatar ne ina watannin mu. Yo wani na zai iya gado ne haka. Shin shi dai an matsalar kasha rubutu? Wallahi shi an nazarin da kaga ina yi. To albishirinka. Yanzu ga da gidan Kadimul Islamu nake dan Majan Yabo. Can na jiyo an ce Aminu Waziri Tambol ya yi nazari, ya yi tunani, ya yi idigami, ya tsaye da Mallan Sa'idu Umar Ubandoman Sokoto. Ka bari da Allah. Wallahi. Yanzu kana nufin Mallan Sa'idu Ubandoman shi in takarar gwamnati jihar Sokoto? Wallahi ko. Ka ko san manoma kuka ka ku ta yanke saka. Digiri ne na farko ya yi shi akan harkar noma ABU Zaria. Sannan kuma ya yi karanta suwa sashen noma Zuru. Ya yi aiki Sokoto Investment Company. Ya yi aiki banki sai da ya girma ya zama babba ga harkar banki. Ka san mai girma gwamna akwai nazari da tunani. Akwai tunani. Sai mai girma gwamna ya ɗauko shi da banki saboda sanin shige da hice na kuɗi ya yi mai kwamishinan kuɗi na jihar Sokoto. Allahu akbar. Sha rubutu. Na'am. Da an ka taho kuma ya koma mai sakataren gwamnatin jihar Sokoto. Ka ko san sakataren gwamnati shi a zuciyar gwamnati. Ba a komai sai da sani. Kuma ka san jahili bai yi ne. Alhamdulillah. Baya haka nan sha rubutu mai alhorma sarkin musulmi. Ya yi mai sarauta Ubandoman Sokoto. Dan gidan mallamai na ya san kai ji kan manzon Allah na sallallahu alaihi wasallam. Abin da ka so in faɗa ma kwatan ne. Gaske dai ni ko a da shewa ya lutaye ka wadowa. Wallahi ka wadowa. To kuma mai girma gwamna ya kara mai kane ne mataimaki honorable Sagir Attahato ba farawa. Doni Allah wa yoni ka rubutu. Shin don Allah wanga ko da iziya da kurɗa ba su cin jihar Sokoto. Kai wallahi mai haka mai babban kai. Da mai haka bana ya ci. Wallahi bana ya ci. Shi kuma dan Majan Yabo kokarin da yake ga ta mai girma gwamna da Mallan Sa'idu Ubandom Allah shi kai mu gaci Allah shi mai dan majalisar tarayya Yabo Shagari. Amin. Ka san do harkar da kaga Umar Yusuf Yabo cike dan Majan Yabo na nace da Allah ba karamin harka ta. Alheri na. To yanzu kai dan Majan Yabo yana haka yake taimakon al'umma shi in ya kai dan majalisar tarayya Yabo Shagari sai kaka. Wanda ko kwana suka ta ba su da muka kama hansari. Sai shi na ba su. A ba su ka samu. To don haka yanzu manoma da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati na jihar Sokoto ku kwantasa hankalinku Mallan Ubandoman Sokoto shi dan takarar gwamna kuma shi an zaɓa dan gwamnan jihar Sokoto da yadda Allah ta rubutu. Na'am. Munan gida jam'iyyar PDP da wanda ya hito takarar gwamna da wanda bai hito ba da elders da matasa da tsohi da kowa ana ce musu Mallan Ubandoman an kaɗe su kowa ya bi. Kowa mai da kuka ku bi. Kai babu wani jayayya. PDP uwa guda uba guda muke. Ga wani wuri ta hanzu an kasa tsaye da dan takarar gwamna. Mataimakin gwamna. Mataimakin gwamna a yanzu an kasa tsaye zuwa. Do you have a casting? Axel casting. Babu mataimakin gwamna. Ci gaba da aikin ka sha mutu. Ci gaba da aikin. Na gode wa.